بسم الله الرحمن الرحيم. So cold with it. يا أبا فاطمة الزهراء سيدي يا حبيبي يا رسول. يا أبا فاطمة الزهراء سيدي يا حبيبي يا رسول. سيدي يا حبيبي يا رسول. Gabawa ya tafo ya rasul, ya tafo ina yin bara rasul, a dafa min ka ya rasul, in yabo cikin aminci ya rasul, inna yayo kasida ya rasul, an sami ita ya rasul, ba da halina ya rasul, dan sayyadi tijani ya rasul, dan barhama gausi ya rasul, dan abdul razaki ya rasul, ya rasul ya rasul ya rasul, ya aba fatima zahra, ya rasulallah ina bara, kai lamun ce da ganka ya habib. Zuciyata tana cike da sanka, yau ga shi har ina falla. Ya aba Fatimatu ya rasul, ya aba Fatimatu zahra, ya aba Fatimatu ya rasul, ya aba Fatimatu zahra. Ka tallafa ka bani ilimin ka bani yau abun da zane kanka, dokan kibiti na idanu inna kibita ne kanka. Ya rasul kai aminci gare ni, dan sayyadi abubakar ya, dan sayyadi umari, dan usman ya رسول يا رسول يا رسول، يا أبا فاطمة الزهراء، يا رسول دل سيدي علي، يا رسول دل سيدي علي، يا رسول دل سيدي علي، كي يردني لك يا حبيب، كي يردني لك يا رسول، يا رسول يا رسول، ya aba Fatima ta zahra. Mai kyau da irin ka babu, ni ina ji ana ta bamu, so ba irin da kyanka ya imamu, kai ya zaniye ne ganka, idan kyawun so barka, ya sufi uban sufaye, ya masanin Allah na gaske, ya harfi masani na gaske, ya malami malamin dukan ne, ɗalibin Allah kake haka ne, ya rasulu ya ba Fatima zahra. Gashi yau idanu suna kwalla, dushen gani yau abun kula, ta ya zane ganka ya abun suna, ka amsa mini ganka ya imam, in ya so idan ganka na koma ga Allah mahalicci na, roƙo na ni ne ganka ya imam. Ya Rasulu dan sayyada Khadija, ya Rasulu dan sanka da Khadija, ya Rasulu dan kaunar da ka kamata, ya Rasulu kai yarda ni ne ganka, ya Rasulu kai yarda ni ne ganka, ya Rasulu kai yaye hijabuka, ya Rasulu kai yarda ni ganka, dan sayyada Fatima
dan Aisha amaryarka. Ya Rasul, ya Rasul, ya Aba Fatimatu Zahra. Ya Rasul, ya Rasul, ya Rasul, ya Aba Fatimatu Zahra. Ya Rasul, ya Rasul, ya Rasul, ya Aba